Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mu'azzam ka ce kana buƙatar ka ga aiki na kai tsaye? To alhamdulillah. Hina ji guna ji maimuni laja laja gane guna ne marda na ji jagani turahala. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah. Insha Allah gashi nan kamar da kake gani aikin ka nan na dala insha Allah. To ina mana fatan alkhairi. Yau 22. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah kamar yadda muke yin magana akan ayyuka insha Allah to ga ina haska muku jadawalin wasu ayyuka da muka gabatar da su wanda kaf ɗin waɗannan ayyukan ba su wuce awa 2 ba insha Allah dukansu saboda mu aiki insha Allah ba sa wuce minti 1 minti 2 ya daɗe minti 10 minti 20 insha Allah an kammala aiki. Ya dai danganta da lokacin da ka turo da kuɗin turare ko kuma da lokacin da ya ɗauka wajen a kawo mana turaren aiki insha Allah. To wannan shi ne ga su nan dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abba Umar da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah ga ayyukan ka nan. Insha Allah ka ga an kammala. Ka ce kana buƙatar wanda za ka ba da hafi sallah. Insha Allah kana buƙatar ƙananan kuɗi. Insha Allah to ga su nan mun kammala su da izinin Allah. Mu aikin mu da iya turare kawai muke yi insha Allah. Ga su nan aikin wasu ma ne insha Allah. To alhamdulillah ga masu buƙatar aikin mu insha Allah ko ina kuke za mu gabatar muku da aiki. Sannan da iya turaruka kawai muke aiki insha Allah da iya turare kawai muke aiki kun ga kalar su nan insha Allah. Aiki. Bismillah. Daga shi sun faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man nasa da fatan kana lafiya. Insha Allah ka ga turaren da muke amfani da shi ne insha Allah da shi muke amfani ko in ce ma da shi muka maka amfani insha Allah wajen aikin ka. Ga kuma sai kan nan ta fita insha Allah da fatan muna lafiya. Sannan ka tambaya cewa wani adadin lokaci muke ɗauka muna aiki bai wuce minti 5 minti 10 ya daɗe minti 20. Assalamu alaikum Malam Jafar da fatan kana lafiya insha Allah ga aikin ka nan da ka buƙata na sifa kamar insha Allah to da fatan muna lafiya kuma Allah ya sa a kashe lafiya. Madalla. Ya babu damuwa insha Allah sai a haɗa su wuri ɗaya. Babu damuwa a haɗa su wuri ɗaya insha Allah. Babu damuwa. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka, Allah ya albarkaci rayuwa wannan nagode yadda ka rufa mu asiri Allah ya rufa mu. Allah yadda ka rufa mu Allah ka rufa mu Allah ya baka ikon taimakon al'umma. Nagode sosai malam, nagode sosai malam. Suna na Sanusi daga Maradi insha Allah. Masha Allah. Yan uwana yana mai taya kuma na duk wanda ya haɗu da wannan ya haɗu da alkhairi da yadda ubangiji Allah ni dai gashi Allah cikin iyawa ta an samu an kammala ni aiki na cikin iyawa Allah insha Allah gobe Allah akai mu lafiya zan koma da gida insha Allah na gode sosai malam Allah ya saka da alheri Allah ya bar tare Allah ya albarkaci rayuwa malam na gode to masha Allah cewa idan aka ba su kuɗaɗen su ba sa fita da kyau to lalle sai su duba da kyau su gani wannan abu da zaran ba su gan shi ba ko aka duba ciki ba a ga dan mutumin nan da ake cinkaya ba gaskiya ba kuɗin da ake bugawa na kwarai ba ne. Masha Allah da zakallahu khairan kun gan su yanzu aka ƙara aikin su gaba ɗaya.